Kissa malamai sun yi bayanin cewa duk cikin annabawa da manzannin Allah ta'ala babu wanda ya kai annabi Musa alaihi salam yawan tambaya a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, domin haka ne shi ma sai Allah ta'ala ya jarabce shi da mutane masu yawan tambaya. Wata rana annabi Musa alaihi salam ya fito zai je inda yake ganawa da Allah maɗaukakin sarki, sai ya yi kitibis da wani mutum a zaune a ƙarƙashin wata bishiya. Sai yi mutumin yake da shi, ya annabin Allah, idan ka je ganawa da Ubangijinka, tambaya min menene na yi ya bar ni haka a matsiyaci fito. Annabi Musa alaihi salam ya ci gaba da tafiya. Bayan ya saurari wancan mutumin a gaba, can sai ya sake kitibis da wani mutum a kan dokinsa ya sha ado, gayan fadanci da maula na kewaye da shi, suna ta fadanci da maula. Sai ya ce wa annabi Musa alaihi salam, idan ka je ganawa da Allah ta'ala ka tambaya min menene na yi yake ta ƙara min arziki. Bayan annabi Musa alaihi salam ya gama ganawa da Ubangijinsa subhanahu wa ta'ala, sai Ubangiji ta'ala yake da shi, ya Musa, ina saƙon da an ka baka? Sai annabi Musa alaihi salam yake, ya Ubangiji, na san ka sani. Sai Ubangiji ta'ala yake da shi, na sani, duk da haka faɗa min. Bayan annabi Musa alaihi salam ya faɗa wa Allah maɗaukakin sarki, sai ya ba shi amsa kamar haka. Mutum na farko hasada yake yi wa mutane, shi yasa aka bar shi a matsayaci fito. Mutum na biyu yawaita godiya yake a gare ni, kuma ya kasance baya hasada ga mutane, shi yasa muke ta ƙara wadata shi. Tsokaci, yan uwa masu hankali da tunani, wallahi mu guji hasada, domin mugun ciwo ce, kuma kamar yadda ma'aiki sallallahu alihi wasallam ya ce, hasada tana cinye kyawawan ayyuka kamar yadda wuta take cinye auduga. Allah ta'ala muke roƙo da ya tsare mu daga masu hasada, ya kuma hane mu yin hasada, don alfarmar sayyidul wara sallallahu alihi wasallam. Amin. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel ɗinmu, to muna roƙonka da ka danna mana subscribing domin samun sababbin shirye-shiryenmu.